kaja kaga Najeriya nan alkuran Najeriya ba kyau. Yo kuma Allah la tuba. Ai da talauci ya biya nike mu. Kowa fa ya san Buhari ya san lokacin da ake ciki. Sai na tuno da wani labari. Lokacin nan ba mai kyau bane. 2050 na je Lokoja agwagi suka fito zanga-zanga. Ina gaya maka da suka fito zanga-zanga har da shugabansu a kudi an fito neman haƙƙi sun ji wuya. Bahariya suka ji yan kwalhu ba. Ina gaya maka wai ko a yi musu kwaɗinan satet ko su ta da jihar Lokoja babu da ruwa. Ai abin kenan wato ni ma da na tuna da wani ina gaya maka wani ne shi lokacin nan a 1999 shi ya akwai kuɗi lokacin ya kuɗi ka san damunan nan ta yi amfani to ina gaya maka isiyo shanu lokacin nan da kudinsa guda 1000 ina gaya maka amma mutumin nan yana da wani magegen fasau a kafarsa shi fa ba ya sata duk wani karakwata kamar sa yan kayansa in zai kwanta ya zai fasan nan ya kwanta har shanun nan tura su ciki za a yan kwarankwata kamar sa tura su a ciki fasan nasa. Ina gaya maka ya dai kwanta. Mutum ne ko aljani? Mutum ne. Amma gaskiya ka rena mun wayo. Kakka rena mun hankali. Ya za a ce agwagi su tawo kamfen? Kudafi mi kamar da ni? Biki daje kamar da ni ya za a yi mutum a ce kafansa fasansa a tura hannu. Ni fasan ba ciwo ba ne? Ciwo ne i bude yawa haka. Wancan ban san zancen. Kakka rena mun hankali. Ka gane? Tashi ka bugun ko. Ba zan tashi ba. Za mu yi rigima da kai ka tashi. A yi rigimar. A yi. Tashi ka. Ba zan bari ba. Fuska kamar siminti za ka zo ka bushe mutane. Kai kamar maɗaci za ka rena